mota ana masa kiɗa yana waƙa, a sautin da yake yi yana cewa shi ba kame ya zo ba, alheri ne ya kawo, don haka mutane su bar jin tsoro, shi ba wani zai kama ba, a bar ganin ya sa kaki, shi ɗan sanda ne na ma'aiki kafin na shiga aikin ɗan sanda. Da na ga wannan mutum na ƙare masa kallo, shi fa wannan shi kiɗa yake. To mu da muke ɗaliban ilimi me ya kamata mu yi? Mu ma ashe ya kamata, ko kuma ni ashe ya kamata ni ma in zo in shiga aikin in dabbaka sunnar manzon Allah. Yana daga cikin hadafin farko abin da ya kawo ni aikin ɗan sanda. Abu na biyu, ga can Malam Ali yana da Allah saka masa da alkhairi. Lokacin ina a caba garin Fatiskum, shi ya jawo haruna ya ce Malam dan aikin ɗan sanda yana neman irin ku. Yau ga munan muna tare da shi a cikin aikin, ina masa addu'a Allah subhanahu wataala yayi wa rayuwarsa albarka. Nazo wannan kungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna tun ina kurtun ɗan sanda. Za a je wa'azi da ni, ayi wa'azi, rufe wa'azi da addu'a. Ana nan Allah ya kawo ƙarin girma, na samu igiya biyu. Muna nan dai muna tafiya a cikin aikin, kuma muna tafiya da wannan kungiya mai albarka a cikin wannan majalisa ta malamai. Muna nan tafiya, Allah subhanahu wataala ya ƙara kawo igiya uku. Muna nan dai mun ki tafiya, muna ta ja a haka. Muna nan sai Allah ya kawo inspector guda ɗaya wamba. Shi ma dai ba mu tawo, muna nan akan mu har yanzu. Muna nan sai Allah ya ƙaro biyu. To insha Allah ta'ala a haka zamu tafi ila yawmus sa'a. Wallahi wata ran ba anan zamu yi wa'azi ba. Inda ba a tsammani nan zamu je mu tsaya mu ce qala Allahu qala rasulu. Fatan mu dai Allah subhanahu wata'ala ya sa dan shi muke yi. Allah ya sa dan shi muke yi. Abinda nake so in ja hankalin mu shine wato matasa mu yi kokari mu yi riko da addini. Mu yi kokari mu yi riko da addini. Mu yi kokari mu yi riko da addini. Gaskiya matasa suna wasa da addini sosan gaske. Matasa suna wasa da addini sosan gaske. Zaka ga matashi ana kiran sallah yana lido a wayansa, ana kiran sallah yana caca, ana kiran sallah yana kan acaɓa yana yawo, yana ji ana kiran sallah, ana kiran sallah yana ƙofar gidan wani mutum ya makale da yarsa a ƙofar gida, ana kiran sallah yana nan yana yawon sa bai damu ba, sai bayan an gama sallah ka ganshi ya taho yayo alwalan ma ba iya ba, haka zai taho cikin masallaci yayi sallah shi daya. Ya kai dan uwana matashi, me rayuwanka a addinin musulunci da ba za ka yi addini ba? Ai a rayuwanka na dan adam wanda aka halicce ka a nan duniya kuma aka halicce ka a Najeriya, ba abin da ya dace da kai kawai sai da addini. Kawai ka hada alakarka da Allah, kawai ka more rayuwa. Amma abin mamaki shine yau idan kaga matasan mu suna tafiya, ko idan ka hango matashi yana zuwa, sai ka rasa Muhammadu ne ko kuma wato Kiristofa ne. Ba za ka iya bambance ɗan musulmi da wanda ba musulmi ba. Maimakon mu ya kamata a ce ana koyi da mu, amma abin mamaki sai ga mu ne muke koyi da wa'annan mutanen. Ya kamata ƴan uwana matasa mu yi kokari mu gyara, kullum idan mun tare matashi muna yi masa magana akan abin da bai dace ba, sai ya ce malam ba komai za mu gyara, akwai lokaci. Waye ya gaya maka lokacin zai kai ma har lokacin da kake so ka je ka gyara? Lokacin ka hannun Allah subhanahu wata'ala yake. Zaka iya mutuwa yanzu ko an jima ko gobe. Shin idan baka gyara yanzu ba ka mutu, me zaka je ga Allah subhanahu wata'ala? Abin yana bin mamaki don gaske. Idan malamai suka ce Allah samu shiga aljanna, sai ga mutane sai ce amin. Allah samu ga manzon Allah sai a ce amin. Allah ya ce faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salik. Allah subhanahu wataala ya ce idan kana kaunar ka hadu da ni lafiya, to kai aiki na gari. Amma ba zai ba kana kwance kawai ana cewa Allah samu shiga aljanna, ko kaji matashi na cewa wai aljanna ai na mai rabo ne. Waye ya gaya maka? Mun san aljanna na mai rabo ne, amma kai aiki dan uwa, kai aiki shi zai kai ka aljanna.
san aikin da muke yi ba zai kai mu aljanna ba, amma mu iya kokarin mu sai Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka. Allah ka ba mu aljanna. Kaji ko? Kaji ba? Wai sai a ce amin kuma malam ba zai aikin ba. Sai aka ci. In dai ka dauki wannan duniya kai da ta maka riga ta ma wando, to lalle za ta amanar ka. Ita duniya ba wajen zama bane. Duniya Allah subhanahu wataala ya kawo mu ne masa bauta, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Allah subhanahu wataala ce ni ban halicci mutum da aljan ko dan su yi wasa ko dan su yi wani ba, a'a dan kawai mu bautawa Allah subhanahu wataala ne. Wannan noma da muke yi da kasuwanci da mu je aiki, wannan duk wata ribar kafa ce. Allah ya sauware mana wannan dan mu ji daɗin rayuwa ne, mu ji daɗin yadda zamu bauta masa. Amma hadafin da Allah subhanahu wataala ya halice mu shine kawai mu bauta masa. Amma ka je ka duba matasan mu ka ga yadda suke ibada. Sai kana jin sallah malam, daga nesa zaka ji wani yana gudu yanda kasan sojoji ne suka biyo shi. Kasan ma digin din take wai yana sanar da limami lalle fa ga nan ina zuwa. Tun daga bakin masallaci ko kafin harabar masallaci zai yi ruku'unsa, wallahi da ruku'un shi zai taho masallaci a guje zai taho. Tun daga can Allahu akbar zai riko gwiwansa zai taho. Shi dai baya so wannan raka'at tabarsa. Wallahi jama'a ba abin da za mu yi mu more rayuwar nan shine addini. Ba abin da za mu yi mu more rayuwa shine addini. Allah subhanahu wata'ala ka datar da mu. Abu na biyu shine jama'a magana akan aiki na dan sanda. Kullum mutane ba su da aiki banda tsine wa dan sanda albarka. Wani ma wasu ma za su ce muku duka ƴaƴan tsinannu ne. Su dama in kaga mutum ya shiga aikin dan sanda to mutumin banza ne. Wata rana ana bula area command, na je zan fita sai Allah ya ɗora 'yan sanda akan 'yan gari, he suka ci 'yan gari. Sai wani ke cewa Allah ya kawo wa'yancan mutanen duk su kashe 'yan sanda da suke cikin nan. Dalilinsa shine kawai 'yan sanda sun ci mutanen gari bol. Ka koma gefe ka tsine mana albarka, ka koma gefe ka zage mu. Zagin da kake mana da tsinuwan da kake mana ba za mu raba ba ko ba mu sani ba. Mu dai aqida muta'allil sunna ba za mu ce ba za mu yafe ba, amma dai zan yi shawara ni kam. Ba zan ce ba zan yafe ba, amma zan yi shawara. Ba albari muke yi ba. Muna da mahaddatan alkur'ani, muna da limaman juma'a, muna da malamai masu tafsiri. Ka taru ka tsine mana albarka. Yanzu kai a karan kanka idan ka zauna ka mana adalci, duk ka taru ka ce mana mutsi nannu ne. Har ma wani ce wala ga can kazan sharrin ma su idan suka je training buhu ake koya musu, sai a dauko a ce a koya muku wannan, a koya muku wannan. Wallahi sai na ce Allah ya isa. Wallahi duk mutumin da kaga ya lalace a cikin wannan aiki to shi ya lalace. Amma mu dan sanda bai koyar da mu zalunci ba. Hadafin dan sanda na farko shine abin da zai koya maka, kana shiga training shine ka zama mutum mai haƙuri. Ka zama menene? Ka zama mutum mai haƙuri. Zaka je ka tinkara mutane baka san wani irin mutane bane. Aiki ne zaka yi na al'umma. Sannan ya koyar da kai yaya za a zalunci wannan mutumin, ta wani hadafi zaka biyo ka kwata mata hakkinsa. Wannan shine hadafin dan sanda. Idan muka ce dukkan mu mutanen kirki ne a aikin dan sanda, ba mu kan mu adalci ba. Dole za a samu mutane wanda ba mutanen kirki ba. Amma ka tari ka mana kudin goro, wallahi ko addinin musulunci kuskure ne. Aisha sa Allah annabi ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Idan kana kokonto akan aikin, je ka samu wani ka zaunar da shi da Allah ranka ne da ni ga abin da ake cewa akan aikin ku, yaya aikin yake ne, sai ya gaya ma ga abin da yake. Amma ka koma gefe kana zagin mutane. In an ce ka kawo suratul fatiha mai kyau baka iya ba, kuma shi wannan da kake zagin Qur'anin shi gaba daya ya haddace shi, har tafsirin alqur'ani yake yi. Ka koma gefe kana zagin sa. In muka je neman aure sai a kore mu, a ce duk mutanen banza ne. Ya na ba da kai nake ba, na san kana nan. Haka mutane da yawa su neman aure a hana su, a kore su, a ce ba za a ba su ba saboda yan sanda ne. Wallahi jama'a kuskure ne. In ka ga yanda muke mu'amala da mutane, da sauran mutane da muke mu'amala, dole zaka sallama mana. Amma da yake baka alaka da mu,
kana gefe da mu ne shi yasa kullun kake ganin wato ainihin ta'adin da 'yan sanda suke sai ga yafi yawa sai kullun ka dinga ganin kaman alkhairin da ke cikin mu ba shi da yawa wallahi cikin aikin nan namu akwai mutane wanda yanzu zan zabulo musu kasu abin zai baka mamaki sosan gaske yau dan sanda yana da masallacin juma'a a police headquarters dan sanda shi yake jin sallar juma'a ciki ladanin masallacin dan sanda ne mutanen garin da suke zuwa su yi attendant din sallar mutanen gari ne yan sanda su suke jan mutane sallah ka je nan mobile base zaka samu dan sanda shine limami me ja kira musu sallah dan sanda ne mutanen da muke jan sallan juma'a kuma su mutanen gari ne yanzu kai dan Allah wannan ba abin alfahari bane a gare ka muna da limamai guda 51 muna da pastor guda 49 a cikin wannan aiki mai albarka duk wannan ai ya kamata da irin wa'annan abubuwa ka zauna ka mana adalci in ba za ka bada alkhairi akan mu ba to kamata sai ka ja bakin ka kai shiru amma ka tara mutane ka musu kudin goro in ka ganin ina wa'azi kuma ka zo kana Allahu akbar wata rana an yi musabaka na dan sanda a gaba na musabaka kai dan sanda DPO yazo na daya amma ne kuma gebe ka ji maganan banza wai yan sanda ne ba suke musabakan karatun alqur'ani a'a to wai idan ka cire mu daga nan to ina zaka kai mu baka so mu yi aikin ne ina za ka kai muto ya kai dan uwa musulmi ina ka cire hadisin nan na dangantaka al-muslim lil-muslim kalbulyan yashuddu ba'dahu ba'da ina ka aje wannan hadisin ga ayoyin Qur'ani da yawa sun yi magana innamal mu'minuna ikwa ga sunan da yawa sun yi magana akan dangantaka na addinin musulunci amma kun koma gefe in mun zo muna wazi muna burge mu kuna kabbara in an koma gefe wani abin da ba da ba ka tare ka tsine mana albarka to kullun kana tsine mana albarka to mu ji Allah kiyaye he zunon sai ya hau kanmu a matsayin mu na jami'an tsaro dan Allah kai da ke rahimu zaka ji dadi Allah ya kiyaye sai Allah ya karba donka sai tsine mana Allah ya kiyaye ba fata muke ba idan sai muka da matsayin kai zaka ji dadi ai ba zaka ji dadi ba ai yau ka koma gebe kana zagin shugaba ko ciyaman ko na idan ka zage shi Allah ya kiyaye sai Allah ya karba addu'anka ka tsine masa albarka sai zama tsinan ne dan Allah a matsayin sa na shugaba kai da yake garkayin sa in ya zama mutum banza kai zaka ji dadi ba za ka ji daɗi ba shugaba da jami'an tsaro addu'a suke bukata ku yi musu addu'a su shiru sai ku ji daɗi kun tsine mana albarka mun zo mutanen banza sai ku sha wahala Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mu bayan kan uwa musulmai kullum nasiya na wa matasa shine ba abinda zai tafi a wannan al'umma mu ji daɗin sa kowa ya alfahari da mu shine wato ainihin ilimi dole ne mu je mu zauna a gaban malamai su koyar da mu ilimin addini abun mamaki shine na sha gani sosan gaske idan ka ga matashi yana alwala ko idan ka ga matashi yana sallah wallahi abun sai ya baka tsoro ko kai aka ce ka karbi wannan sallan wallahi ba za ka karba ba kai karan kanka a ce ka karbi sallan wane da yi sallan wallahi ba za ka karba ba in ka ji yana karanta ma Fatiha yanda ka san yana cin taliya da wuta haka zaka ji karatu sai ka rasa me yake karantawa ka sa matashi ya kira ma sallah sai dai kaga yana goje kansa ya sa hannunsa akai kai wallahi karba Allah kiran sallar nan fa sai dai a hankali a matsayinka na matashi ka taso ba nauyin kowa a kanka ba abin da kake yi ni a karan kaina ni a tunanina ba abin da ya dace da ni shine kawai in je in yi karatu mu je mu yi karatu in ba mu yi karatu ba to kullum muna cikin rudani sai mu zauna malami ya ce kaza sai mu hau social media bayan malami ya ce kaza sai wani hau social media sai ya canja maganar da malamin yayi na yi hudumar juma'a kan social media na ce ya kamata matasa su yi kokari su fahimci shi social media nan da kake ganinsa duk abin da aka rubuta a social media idan kai lakin ran tashin alkiyama Allah sai ya tambaye ka a wannan lakin da kai idan kai comment sai Allah subhanahu wataala ya tambaye ka akan wannan comment da kai amma mutum zai zauna ya rubuta ƙarya sai ya watsa kawai na yi magana kan social media alkhairin da ke cikin social media sharrinsa ya fi shi yawa sai na yi wannan magana wani sai ya social media ya ɗauko hoto da uniform ya ce limamin 'yan sanda
ya ce social media haramun ne. Kaga ya juya magana. Mu muna magana akan abubuwan da ake a cikinsa, akwai kuskure a cikinsa, amma sai rubuta ya dauko hoto na da nufo sai sa limamin yan sanda ya ce yin social media haramun ne. Kuma wallahi ba haka nace ba, magana muka yi kuskure ne a gyara. Amma yau malami zai ce kaza, za ga mutum musulmi ya social media ya canja magana, kaga ai ta tsinewa malamai albarka ana zagin su. Waye ja zagin? Kai ka ja zagin da ka juya abin da malamin ya faɗa. Saboda malamin aqidan ku ba ɗaya bane, yayi wani karatu saboda ka kawo batanci ko ka sa a zagi, sai ga mutun ya rubuta dauko hoton malamin ya sa a social media ana zagin malamai. Ya kamata yan uwa musulmi mu tsoron Allah, mu gyara duk abin da muka sani ko muka gani a social media, in ba za ka faɗa alkhairi ba to rashin rubuta wannan ya hu maka alkhairi. Ka gani kai shiru ya hu maka, ka gani kai shiru karka ce komai ya hu maka sauki. Allah subhanahu wata'ala datar da mu. Ina ga anan zan tsaya, daman da kyar aka ebo ni to abin